para el mundo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدرسة دعاء أمنا يمتي نا 25 جوالة رمضان hijirata 443 wadda ta yi daidai da 26 ga watan hudu shekara ta 2022 ta miladiya za mu yi darasi za mu yi majalisi na 25 a cikin majalisinmu na tafsirin alqur'ani da muke a wannan masallaci na alfurqan a cikin watan ramadan a wannan gari namu na kano allah ya kara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki daya yau zamu tashi aya ta 38 a cikin suratul ankabut insha Allah amma kamar yadda muka saba zamu kaddamar da amsa tambayoyi wannan yace assalamu alaikum malam barka da yamma Allah yi maka jagora amin dan Allah muna da tambaya mai muhimmanci akan saki mutum ne ya saki matarsa saki daya sai ta ce ya cike mata uku sai shi kuma ya cika uku to malam uku ne ko ɗaya ne dan Allah malam yau ne abin ya faru sai Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara lafiya da musulmi kwana wai yau din ne wannan yau din aka kawo na'am to jama'a Allah jalla wa ala ya sanya saki a hannun maza ba a hannun mata ba saboda galibi namiji yana rinjayar da hukuncin hankali akan hukuncin abinda zuciya take gaya masa sabanin mace mace tana tasirantuwa da halin zuciya fiye da tasirantuwanta da hukuncin hankali kuma Allah yana da hikima a cikin wannan kowanne da bigiransa to yayin da ya zamanto dan mutum ya saki matarsa saki daya idan dai mutum ya yi saki na sunna to kuwa Allah maɗaukakin sarki zai sa masa mafita domin a kan saki ne Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wanda duk ya ji tsoron Allah Allah zai sanya masa mafita to jin tsoron Allah shi ne ka yi abu yadda Allah ya ce idan mutum ya yi saki yadda Allah ya faɗa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata to kuwa Allah zai sanya masa mafita ya yi saki saki ɗaya ballantana ma a ce kafin ya yi sakin sai da ya tabbatar cewa tana cikin tsarki ba tana cikin al'ada ba kuma a wannan tsarkin da take ciki bai sadu da ita ba sai da ya tabbatar waɗannan sharaɗai sun cika ya yi sakin kuma bai bi yadda wani sakin akan wannan sakin ba don shi ma wannan saki ne na bid'a to wannan ya yi saki akan sunna amma dan kawai ya sake ta saki ɗaya ta ce ya mayar da shi uku ga baki ɗaya shi kuma ya biye mata to da shi da ita ba bambanci kuma wannan saki uku da ya yi cike saki uku ya tabbata saki uku ya tabbata wani mutum ya zo ya ce ma Abdullahi ibn Abbas ya saki matarsa saki ɗari ya ce ya saki matarsa saki ɗari ya ce to da saki uku cikin ɗari matarka ta rabu da kai na'am jama'a ku saurara wani mutum ya zo wajen Abdullahi ibn Abbas ya ce ya saki matarsa saki ɗari ya ce masa matarka ta rabu da kai da saki uku kuma sauran sakin da kai wannan zunubi ne a kanka baka ji tsoron Allah ba baka ji tsoron Allah ba ballantana Allah ya sanya maka mafita
To kun ga akan saki ne Allah ta'ala yake cewa wala tattakhidu ayatillahi huzwa, kada ku dauki, kada ku riki ayoyin Allah ababan isgili, ababan wargi da wasa da isgili. Shi sha'anin aure a rinka tunawa an shige shi ne da kalmar Allah, da kalmar Allah aka shige shi, musamman mu anan nahiyan da muka mayar da daurin aure wani gagarumin abu, sabanin da yawa da kasashen Larabawa wanda ɗan mutane tsiraru ne, shaidu biyu kawai ake bukata ake daura aure a gaban su. Amma nan sai an yi taro masu shaida musulmi, kai ka ce gari guda ne yake shaida akan aure. To an yi wannan, aka kulla shi da kalmar Allah, mace ta zo ta zauna ƙarƙashin ka da amanar Allah. To sannan ba za ka dubi girman Allah ba, ba za ka dubi Allah ba, ba za ka dubi abinda ya kulla wannan alaƙar ba, na abinda Allah ya saukar ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce za ka bi san rai. To wannan gaskiya yana daga cikin abinda kuma yawanci duk wanda ya irin wannan sai ya yi nadama, duk wanda ya irin wannan sai ya yi nadama. To dama ta yaya za a yi ka saba ma Allah kuma kai tsammanin cewar abubuwanka za su tafi daidai? Za su tafi daidai ba. Allah ya sauke. Saboda haka kar ka ji tsoron Allah, kar ka ƙara kuskure akan kuskure, kar ka ƙara kuskure akan kuskure ka ce wai kai ba kai ciki uku ba. Kuma in kana son ƙarin tafsili dan da yawa abubuwan masail na saki, ya kamata ne don kowace fatawa a kanta ta keɓanta da halin wanda abin ya same shi a ciki. Za ka iya zuwa ka same ni bayan an tashi daga tafsiri, sai na ji duk tafsil. Amma dai a daidai gwargwadon abin da ka ambata a cikin tambayar, wannan shi ne hukunci, wallahu ta'ala a'lam. Sannan ya ce wannan ina wa malam fatar alkhairi, Allah ya ji ɗan Hajjia, amin. Tambaya ta akan halaccin online marketing and selling da mutum zai dinga posting kayan da ba nasa ba, ya karɓi hoton kayan, ya karɓi hoton kayan ne a wajen mai su kan wani fixed price, shi kuma ya ɗora abin da ya ga dama ya sayar. Duba da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani sahabi, kada ya sayar da abin da ba shi da possession. Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan na sha amsa wannan fatawa, cewa wannan ciniki ya halatta in an da sharaɗin cewar idan zai karɓi kuɗin wanda zai sai kayan, wanda zai order, dan shi ne cinikin salam, ka ba da kuɗi in ya so ka kawo kaya daga baya, kuma da sharaɗin cewar an haddade nau'in kayan, kuma kaya ne da za a iya haddade su ta hanyar sifa. Hoton zai nuna ainihin samfur ɗin kayan, to amma duk da haka hoto ai baya wadatarwa, tunda hoto ba lallai ya nuna wato quality ɗin kayan yake ba, yaya ƙimarsa take, ba za ka taɓa da hannunka ba. Yanzu kamar yadi ne, akwai wanda za ka taɓa kana jin laushinsa, ka san kuɗin da aka faɗa ya kai, amma in ka taɓa wani sai ka ji shi ƙabarbar, hoto ba zai nuna wannan ba. To sai in abu ne wanda yake za a iya nunawa sosai, kuma daga mai sayarwar da mai saya duk sun yadda sun aminta a kan cewar hoton da sifar da aka faɗa ta ɗauke dukkan wani rigima da za a zo a yi. To idan aka cika wannan, kuma sannan a haddade kuɗin, kuma a biya kuɗin a majalisin a lokacin da aka ƙulla cinikin, sannan kuma a haddade tarihi lokacin da za a kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man aslafa fi shay'in falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Wannan hadisi shine asali akan irin wannan irin nau'i na ciniki, ka biya amma ka karɓa daga baya. Kuma wannan hadisin istisna'i ne daga la tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abinda baka karɓe shi a hannunka ba, abinda baya wajenka. Istisna'i ne saboda bukata, nau'i ne na cinikin bashi. Hadisin da ka kawo haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sayar da abinda baya wajensa. To abinda baya wajensa din nan, saboda abinda ke cikinsa na garare, idan ya zama to muayyan ne. Amma abinda yake a zimmarsa, abinda yake a zimmarsa wanda yake ya ɗauki nauyin shi zai kawo, wannan ya halatta. Akwai bambanci da almuayyan da abinda yake a cikin zimma. Wannan kuma insha Allahu
a cikin karatu tukan fiqhul mu'amalat duk zai fito insha Allah amma na sha amsa wannan fatawa sannan wannan yace menene hukuncin wanda ya karya azumin sa da gangan ta hanyar cin abinci ko shan ruwa a watan Ramadan to wanda duk ya karya azumin sa da gangan ta hanyar cin abinci ko shan ruwa to abin a mafi inganci magana daga maganganun malamai guda biyu shine azumin sa ya karye kuma sai yayi kafara sai yayi kafara shine mazhabar Malik da mazhabar al-Imam Abu Hanifa da kuma riwaya a mazhabar Imam Ahmad cewa duk wanda ya ganganta karya azumin sa da cin abinci ko shan ruwa da gangan to sai yayi kafara kamar wanda ya karya azumin sa ne da gangan da saduwa da iyali wanda ya sadu da iyalinsa dukkan malamai sun ce sai yayi kafara akan wannan ranar to wajen cin abinci da shan ruwa to shine suka yi sabani Malik yace saduwa da iyali daidai take da cin abinci da shan ruwa tunda tare Allah ya ambace su tare Allah ya ambace su yace wa fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ينزو ا cikin dare ku sadu da iyali ku nemi abinda Allah ya waje ya kaddara muku wato na falala shine na samun zuriya sannan ku ci ku sha har sai wato a farin zare ya bayyana a gare ku daga bakin zare to kaga azumi shine abubuwan nan guda uku kamewa daga saduwa da iyali kamewa daga ci kamewa daga sha saboda haka duk wanda ya sadu da iyalinsa wanda duk ya sadu wanda duk ya karya azumin sa daya daga cikin waɗannan hukuncin su duk daya ne a wajen mali shi illar a wajen sa da yasa ake kafara shine keta alfarmar watan Ramadan keta alfarmar watan Ramadan kuwa zaka yi shi ne da saduwa da iyali ko da ci ko da sha da gangan duk ma'anar su daya wajen keta alfarmar wata tunda ita ce illar a wajen mali rahmatullahi alaihi kuma wannan kaulin shine mafi rinjaye kuma shine abinda shine abinda yake ni nake fatawa da shi sabanin mazhabar Shafi'i da Ahmad da suka ce ramuwa kawai zai yi kuma yayi ta istighfari amma ba su wajabta masa kafara ba wannan kaulin duk da yake shi ma yana da fuskar sa amma wanda yake mafi inganci shine mazhabar Imam Malik da kuma shine abun fatawa akai cewa sai mutum ya bayan ya rama azumin wannan ranar sai kuma yayi kafara azumi 60 a jere idan ya tilasta ma matar idan ita matar tilasta mata yayi to kafara biyu wajen saduwa ba in ya tilasta mata yayi ta saka kafara sannan yayi tata ita ba za ta yi shi zai yi shi zai mata ya lalata nasa ya lalata naka saboda haka ya keta alfarmar haram alfarmar wata double alfarmar wata ya keta sau biyu na'am idan ita ce ta neme shi shi abin nan za ta tilasta masa ne za a suranta cewa mace ta tilasta ma miji namiji in dai ba abinda suke ta yadawa shekarun baya a zamfara ba wai waɗansu mata sun je sun samu wani mai gadi wai sun ce a cikin azumi da rana suka tilasta masa sai da ya lalata da su a cikin watan Ramadan a ɗan hizba na zamfara suka kama su kun tuna labarin ko akai to ta yaya za a tilasta ma namiji tilastawa za ta yi dangane da mace amma ala fard a kaddara kan cewar sun tilasta masa sun tilasta masa ta hanyar barazana da bindiga cewa sai yayi to a nan wajen su ma sai sun yi kafara gabo su ta su kafara su kafara namiji sun da duk wanda aka tilasta masa akan abu babu laifi a gare shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rufi'a an ummati al-khata wan nisyan wa mustukrihu alayhi an dauke ma al'umma ta nauyin kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su akan su aikata shi to amma kaga wannan ai ba za a suranta shi ba wajen ci da sha ta za ka tilasta ma mutum za ka tilasta ma matarka ta ci ta sha
tilastawar tana wajen kita alfarma wata tana zuwa ne a wajen wato saduwa lalle ya kamata a kiyaye azumi a kiyaye wannan ibada wallahi ta'ala a'ala na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim كذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين الله يتي وإلى مدين أخاهم شعيبا كما من أيكو زواجا مدين من أيكو زواجا مدين أن أونس شعيب مدين كما عند مكا تقبات أقريم سورة القصص kabila ce wadda take tikewar nasaba ta take komawa ya zuwa ga annabi ibrahim alaihi salatu wassalam mun aiko zuwa ga madiyana dan uwan su shuaib fa qala sai yace ya qaumi ya ku mutane na i'budullah ku bauta ma allah warjul yawmal akhir ku kuma kaunaci ranar lahira ma'ana ku aikata abunda za ku kaunaci sakamakon da ake samu a lahira kuma ku ji tsoron abinda zai same ku idan ba ku yi abinda zai sa ku tsira ba a ranar lahira wala ta'asaw fil ard mufsidi kada ku rinka lalata a bayan kasa kuna masu barna al-ifi da kuma al-ifsad dukkanin su ma'anar su daya sai dai shi wala ta'asaw asa wato ita ce barnar da take ta isa matuka wato kada ku rinka mummunan barna a cikin ƙasa halin kasancewa ku kuna masu yin barna wato duk abin da ku wannan an kawo shi a dunkule barnar da suke yi wadda kuma Allah madaukakin sarki ya bayyana a cikin sauran surori kamar a cikin suratul a'raf cewa barnar da suke na tawayyudu da kuma suna yanke wato suna tara hanya suna wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tashudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghuna ha'iwaja to kada ku rinka zama a kowace hanya kuna jefa razani a cikin zakatan mutane wato shi Allah madaukakin sarki in kuka kula wato ya bayyana ya sha'anin tsara hanya fashi da makami akan hanyoyin mutane yana daga cikin mummunan barna wadda Allah ya sifanta al'umumi da dama da yi kaga a cikin kaumul lut an ce su ma suna yin wannan ga mutanen annabi shu'aib kuma a al'umar manzon a shari'ar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi munin haddin da aka sanya shine masu yin wannan innama jaza'ul ladina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardh sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa kuma suke yaɗa suke kai komo da barna a bayan ƙasa to wannan shine malamai suka ce kai komo da barna a bayan ƙasa duk wanda ya ɗauki makami ya tare wa mutane hanya ko ma a cikin gari ya ɗauki makami ko a cikin gari ne ya ɗauki makami ya ce zai kai hari da shi ya ƙwace dukiya ko ya keta alfarma ko ya kisan kai to wannan ya duk ya shiga cikin hukuncin wannan aya saboda haka barna ce wadda ta zo mana a cikin ƙasar nan amma wato ban ba ta haƙƙinta ba na yadda za a maganta wannan barnar musamman ta nahiyar shari'a don yawanci abin da duk yake faruwa in dai ba wato yanda dai yanzu jami'an tsaro suka ɗauki abin yaƙi ba suke karkashe su amma dan a ce an kama in an kai wajen shari'a sai ka ji daga baya wanda aka kama shi nan gaishe ya tayawo an sake shi sai a ɗauki wani ɗan technicality wani abu wanda da shi ne za a yi ta shiga ana fita saboda sha'anin kuɗi sun shiga ba za a duba irin
gagar irin barnar da yake yi ba gashi dai kage dai Allah yana karfafa barnar da barna wala ta'asaw fil ard mufsidin kada ku aikata mummunan barna kuma kuna yin barna dan nuna cewa wannan al'ada mummunan al'ada ce kuma in ta zo a cikin al'umma to ba zaman lafiya al'umma babu al'umma ba abin da zai iya yiwuwa idan babu zaman lafiya ko ba zai yiwu a samu zaman lafiya ba sai da karfin shari'a to ka duba ka gani yanda Allah madaukakin sarki yake fadan irin abin da annabawa suka kasance a kai wanda annabawa sun zo ne su gyara al'umma su gyara rayuwar dan adam wanda shaydanu suka bata to mu kuma gashi irin abubuwan da annabawa suka yaki su din muna gani amma mun ji daukan tafarkin da annabawa suka bi na tsarkake kasa daga irin wannan farna to Allah ta'ala ya ambata mana cewar ga abinda annabi shu'aibu ya gaya wa mutanansa a bautar Allah da imani da ranar lahira ta hanyar kaunatar ranar lahira da yin ayyuka da za a yi da za a kaunaci samun da za a yi kaunar samun sakamakon su da kuma rashin barna a bayan kasa Allah yace fa kadzabuhu sai suka karyata shi fa akhadhatuhumur rajfa sai girgizar kasa ta halakar da shi al-akhz abinda ake nufi da al-akhz danka to amma ishara ne kinaya ne na wato al-i'dam wato ya zaman to kan cewa an batar da su an halakar da su babu wani abu na sauran su shine ma'anar sa wato shi Allah madaukakin sarki damkarsa damka ce wadda take ba babu kamarta amma yana sifanta ta kamar yadda Allah ta'ala yace akhza azizin muqtadir ruqan buwayeye wato wanda babu wanda zai gagare shi wanda ya buwaya ba wanda zai je ya ce zai kwato wanda ya danka al muqtadir kuma wanda yake mai cikakken iko idan ya tashi yin dankar zai iya to saboda haka waɗansu suna fassara shi dai da halaka domin abin da take kaiwa ya zuwa gare shi kenan duk wanda Allah ya danke shi ya halakar da shi to Allah ya ce muka saukan musu sai girgizar ƙasa ta halakar da su shine ƙasa kun san da yadda girgizar ƙasa take ta dare mutane su nutse a ciki ko kuma waɗansu abubuwa su faɗo kansu su kashe su fa asbahu fi darihim jathimin sai suka wayi gari a cikin gidajensu suna a durƙushe wato ran ya fita sun durƙushe amma babu rai a cikin gidan wato a cikin jikunansu haka nan Allah ya halakar da su sannan Allah ta'ala ya ce wa'adam wa thamud wa qad tabayyana lakum wa'adam wa thamud wa qad tabayyana lakum مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين Allah ta'ala ya ce wa Adam wa Samud kuma mun halakar da Adawa da Samudawa shine abin da aka kudurce ana tunda Allah ya ce mutanen Madiyana fa akhazatuhumur rajfa sai wato girgizar kasa ta halakar da su to wa Adan kuma muka halak mun halakar da Adawa sune mutanen da suke a al-ahqaf a al-ahqaf kamar yadda muka ambata sune a wajen wato kudancin Saudi Arabia da gabashin Yemen da kuma arewacin Oman ta hada waɗannan ƙasashe guda uku nan ce mantikan inda suke zuwa wa Samud da kuma Samudawa su kuma Samudawa a Samud sune a hanyar mutum zuwa Sham daga Madina Madainu Salih wa qad tabayyana lakum min masakinihi alhali haqiqa ya bayyana gare ku daga wato halakar tasu ta bayyana a gare ku daga gidaddake wato daga gidajensu gidajensu yayin da gidajen Adawa yayin da Larabawa na Quraysh suke tafiya Yemen dan in suka zo hanyar su ta Yemen za su wuce ta mantikar Adawa
yayin da kuma suke tafiya Sham, suke tafiya Syria da Baitul Maqdis da Urdun, za su wuce ta gidajen Samudawa, ga sunan suna ganin su. Ga sunan suna ganin su shine Allah ya ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim, halakar da su da aka ya bayyana a gare ku daga gidajen su. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya kawata musu, ya zayyana musu ayyukan su, ayyukan da suke na kafirci da sabo, shaytan ya zayyana musu shi, yana ganin abin da suke yi daidai ne. Fasaddahum an as-sabil, ya toshe su, ya dauke su, ya hana su daga tafarki, wato ya kautar da su daga tafarki. Tafarkin da ake nufi a nan, wato tafarki mai kaiwa ya zuwa ga tsira, tafarki mai kaiwa ya zuwa ga tsira, wanda shine dama annabawa su zo su kora mutane a kansu. Hanyar da idan ka bi a nan duniya za ka tsira daga lalacewa, daga watsewa, kuma a lahira za ka tsira daga halaka da fushin Allah, ka shiga cikin wato rabauta na dindindin. Wannan hanyar to shaitan sai ya kauda su daga gare ta. Wa kanu mustabsirin, alhali sun kasance ma'abuta basira, wato sun kasance ma'abuta hankali, suna da hankali. Shi yasa Allah a cikin suratul Ahqaf yace fama aghnat anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah, da jinsu da ganinsu da kwakwalansu hankalinsu ba su amfane su da komai ba yayin da suke musu da ayoyin Allah. Wato Allah ya ba su hankali. Wa kanu mustabsirin, wato suna da basira, amma sai suka ƙi aiki da kwakwalansu har wannan ya kai su zuwa ga halaka. Duk mutumin da Allah ya ba shi hankali, ya ba shi abinda zai yi ma kansa da baibayi daga halaka. Shi yasa Larabawa suka kira hankali al-aql, daga al-iqal. Al-iqal shine da baibayi da ake daura kafar wato raƙumi da shi, saboda hankali zai daure ka daga yin abun kunya, daga yin abun halaka, daga yin abinda zai wato watsar da kai da abinda zai cutar da kai. To amma su ba su yi amfani da hankalinsu ba. Haka daga cikin sunan hankali a Larabci annuhya, inna fi dhalika la ayatin li ulin nuha, annuhya daga wato hani, hankali shine yake hana ka yin abin da yake na tambire da abin da bai dace ba. Kuma aka kira shi alhijr, alhijr, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, alhijr shine wato shamaki, abin da yake tsayawa tsakaninka da duk abin da bai dace ba, to hankali kenan. Kun ga duk sunayen hankali a Larabci abin da yake nuni gare shi shine abin da wato zai tsare ka, ba zai sanya ka kai makanka linzami, ba za ka sakyan ma zuciyarka abin da take so ba, duk inda zuciyarka take so ka ce za ka. To kuma maganin shaidan kenan, abin da zai sanya mutum ya tsira daga shaidan shine idan Allah maɗaukakin sarki ya ba shi iko ya yi amfani da hankalinsa. Sannan Allah ta'ala ya ce wa qaruna wa fir'auna wa haman, haka nan mun halakar da qarun da fir'aun da haman. Wa laqad ja'ahum musa bil bayyinat, kuma wallahi tabbas annabi musa ya zo musu da hujjoji mabayyana, wato mu'jizoji waɗanda suke bayyanannu. Fastakbaru fil ard, sai suka yi tsananin girman kai a cikin ƙasa. Wama kanu sabiqin, ba su kasance masu tsira, masu tserewa azabar tamu ba, wato ba su tsira ba, domin abin da suka yi na girman kai wannan zai nuna kan cewar wato sun sami iko a cikin ƙasa. To ikon nasu a cikin ƙasa da ya sanya su suka yi girman kai, wannan bai sanya su sun tsira daga azabar mu ba, in ji Allah. Saboda haka su ma Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su. To su a Qarun, shi hujjojin da annabi Musa ya zo masa da su bayyanannu shine abinda shari'ar at-taura ta kunsa na hani da umarni, wanda ya karanta at-taura domin yana cikin mutanen annabi Musa, amma wannan bai hana shi girman kai a ban kasa ba. Saboda haka shi ma Allah maɗaukakin sarki ya sanya cikin waɗanda aka Allah ya halaka. Fir'auna da Hamana kuwa su ne ayoyin da Allah ya ba ma annabi Musa, kamar basa'ir, kamar yadda Allah ya kira su, wato masu buɗe idanun zuciya.
falamma ja'ahu Musa bi ayatina bayyinatin da kuma a cikin suratul naml fi tis ayati ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin falamma ja'atkum ayatuna mubsiratan da ayoyin mu suka zo musu ayoyin masu bude idanun kwakwalwa ta gani wato masu sa ai tunani a bayyana suke to su ne ayoyin da aka ba mu fir'auna da haman to su ma an halakar da su an kebance su da ambato saboda su ne gaggan kafiran su ne jagorori a cikin kafircin kuma su ne suka shuka barnar da suka yi wanda barnar su ta zo ce daga girman kai girman kai fastakbar al-istikbar shine mubalaga isa matuka wajen girman kai shine ma'anar kawo asiri din istikbaru a larabci idan ka zo da wannan kalmar tana nufin isa matuka wajen yin abu kamar kaga zaka ce ajaballahu da'awatahu kuma zaka ce istajaballahu da'awatahu Allah ya amsa addu'arsa amma an kace istajaballahu da'awatahu Allah ya isa matuka wajen amsa addu'arsa yana yi sai Allah ya amsa to haka nan ma wannan takabbara yayi girman kai istakbara wato yayi mubalaga ya isa matuka wajen girman kai yayi mummunan girman kai kuma aka ce girman kan nasu fil ardi a cikin kasa baki daya nan in aka dauki al ard ana nufin jinsin kasa domin duk girman kan da mutum yayi a wani bangare na duniya sai yayi tasiri akan kasa ga baki daya akan duniyar baki daya saboda rashin arzikin da ke cikin saban Allah rashin arziki da ke cikin saban Allah shine yake kawo fari shine yake kawo lalacewar ni'ima shine yake kawo yankewar alkhairai daga Allah saboda haka sai ka gabar na ce mutum zai yi a gefe na duniya amma sai ka ga ta zo ta game ko ina shi yasa aka ce fastakbaru fil ard sun yi girman kai wato a cikin kasa in kuma aka dauki al ard ana nufin kasar Misra anan suka yi girman kai amma ma'anar farko ta fi isa matuka saboda shawahid da suka zo wato a cikin wanda suka zo a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda yake saban Allah idan ya mutu to duwatsu da ƙasa da dabbobi duk za su huta da shi duk hutawa za su yi da shi ƙasa ɗinnan da duwatsu da dabbobi sai su ce madalla da wannan mutumin ya bar duniya to kaga wannan abu ne wanda yake bai keɓanta da wannan ƙasar da yake wajen ba jinsin waɗannan halittu Allah ya sanya musu idraki da ganewar saƙo da ganewar mai saƙo yanda idan Allah ya ɗauke shi daga ƙasa sai su rinka murna suna barka cewa Allah ya ɗauke wato ɗaya daga cikin waɗanda ya rage musu wato bala'i da sharri a ban ƙasa to sannan sai Allah ta'ala ya ce كلن أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi to ko dan haka kowanne daga cikin su mun halakar da su saboda zanubansu kowanne daga cikin su mun halakar saboda zanubansa فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا daga cikin su akwai wanda muka aiko musu da hasiban shine iska mai dauke da tsakon kwani kamar adawa وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ daga cikin su akwai wanda tsawa sauti mai tsanani ya rike su kamar samudawa وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ daga cikin su akwai wanda muka kisfe kasa da shi wato ƙasa da shi da inda yake ƙasa ta dare ya nitse a cikinta yake ta tafiya a cikin ƙasa kamar ƙaruna wa minhum man aghraqna
daga cikin su akwai wanda muka nitsar wato a cikin ruwa kamar mutanen Fir'auna kamar Fir'auna da Hamana. Allah yace wa ma kana Allah li yuzlimahum, Allah bai kasance ne wato zalintar su ba, wato yayi musu azaba ba tare da zunubi ba, ba tare da sun cancanta ba. Walakin kanu anfusuhum yuzlimun, sai dai su sun kasance kawukansu ne suke cuta suke zalunta. Wannan ita ce sunnar Allah tare da waɗanda suka cuci kansu daga cikin bani Adam, cewa daga jinsin halakar da Allah ya halakar da su akwai wanda Allah madauka duk kowanne Allah ya halakar da shi saboda ya kowanne daga cikin waɗannan waɗanda Allah ya bada labarin su tun daga Adawa da Samudawa da Qarun da Fir'auna da Haman, dan su ne tunda su mutanen Annabi Nuh Allah ya ambata a surar da abin da ya halakar da su, mutanen annabi Lut su ma Allah madaukakin sarki ya ambata rijizan minas sama, wato azaba mai radadi daga sama ita ce ta halakar da su. Madyana girgizar kasa ar-rajfa, sannan su kuma waɗannan su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya kawo su a dunkule ya ambaci halakar da su, to sannan kuma ya fassala kowanne ga da irin jinsin halakar da Allah madaukakin sarki ya halakar da shi. Akwai waɗanda ruwan duwatsu aka yi musu daga sama, al-hasib nan an ce Adawa domin su ne aka ambata, amma a cikin Al-Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce kadzabat qaumu lutin al-mursali inna arsalna alaihim hasiban illa ala lut najjaynahum bisahab, mun aiko musu da alhasu, wato shine tsakonkwani waɗanda suke masu ƙuna, wato in wuta ce za ta ƙuna mutum ne bai ɗaya, amma tsakuwa wadda take mai ƙuna ita sai ta sanya azabar ta kasance tare da mutum, tana ƙuna shi kafin rai ya fita ya fi raɗaɗi bisa abinda zai halakar lokaci ɗaya. To shi ne alhasifu. To Adawa su Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah ya halakar da su bi rihin sarsarin afiya, da iska wadda take mai tsanani wadda take mai wuce iyaka a cikin yadda iska take bugawa. To wannan iskar daga ɗabi'arta dole ne ta kwashi tsakonkwani daga ƙasa, to haka kuma aka Allah ya halakar da Adawa saboda ƙarfinta, da yake su kuma ƙarfafa ne suna cewa waye kai su ƙarfi, to Allah bai turo da wani ƙarfa wanda zai gama da su ba, sai ya turo da abin da ba a gani, iska ba ka ganinta amma sai ka ga jayin kato shirgege ta yi sama da shi ta nura shi sararin samaniya, sannan ta yi wo ƙasa da shi a buga shi a ƙasa kan ya yanke, sai ya zamanto ka annahum a'jazu naqlin mun khawiya, kamar kututturen dabino haka za ka gani yayin da aka yanke saman dabino inda ganyayen suke zangarniya suke da ganyayen suke, ya zamanto kawai sandan dabinan ne, to haka suka zamanto kowa kan ya fita sai kawai gangar jikin ga ta nan, bayan sun hau sama bayan an nuna su a sararin samaniya aka faɗo da su ƙasa. To su Adawa haka Allah ya halakar da su. Waɗansu daga cikinsu kuma akwai wanda wato asaiha ƙara ita ce ta halakar da su, su ne Samudawa, fa akhadathum as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin, haka Allah ya ce sai wato fa asbahu fi diyarihim jathimin a cikin suratul a'raf, a cikin gidajensu suka wayi gari a durƙushe. Sauti shi kansa nau'i ne na azabar Allah, babu wanda ya san rundunonin Allah sai shi, abubuwan da kake gani dinnan kowanne Allah zai iya mayar da shi azaba, kowanne Allah zai iya mayar da shi azaba. Wato tun muna yara akwai wani fim na Turawa da ake wai wani mutum ne ya sami iko akan tsuntsaye, sai ya ɗauki wata irin sarewa, idan ya hura sarewar in ya hura sarewar ga wanda yake so wato ya halakar, sai tsuntsaye su tafi su rinka harbinsa da fuka-fukansu, kuma fuka-fukin nan in ya tashi tafiya da ƙarfi zai je ya cake shi, kaga wanda suka samu yana ƙoƙarin jujjuyawa har ya halaka,
tsuntsaye ne waɗanda suke ba cikarsa za su yi ba, daga nesa kawai za su rinka harbin su da fuka-fukansu. To irin waɗannan abubuwa da Allah yake kimsa ma bayinsa wanda daga cikin mutane su yi tunani, ba wani abu bane illa abinda Allah ta'ala yake cewa walillahi junudus samawati wal ard, rundunonin sama da ƙasa na Allah ne. Abinda kake baka taɓa tsammanin ma wato zai zamanto a hanyar halaka ba, to da umarnin Allah sai ya zamanto haka. Shi wannan mai begila yana tsammanin sarewa su ce take haka, wannan ai fiction ne, abinda ake zato ne, ake tsammanin wani zai iya yi, babu hakika a ciki, ba wanda yake da iko akan waɗannan tsuntsayen da za su. Amma Allah da kunfa ya kun sai ya mayar da waɗannan tsuntsayen su zamanto haka, da ma waɗanda ma ba su kai su ba. To sannan Allah ta'ala ya ce wa minhum man khasafna bihi al-ard, ƙasa ɗin da take tabbatatta, to akwai in Allah ya so halaka shi ya halakar da mutane sai ta dare, mutum ya nitse a cikinta kamar yadda ya faru ga ƙaho. Kuma akwai wanda muka nitsar, in ji Allah, shi ne Fir'auna da Haman da mutanensa da Allah ya nitsar da su a cikin tufa. To da Allah ta'ala ya ce Allah bai kasance mai zaluntarsu ba, domin Allah ya haramta ma kansa zalunci. Allah ya haramta ma kansa zalunci, kuma Allah ba zai yi a sifanta shi da zalunci ba. Tunda zalunci shi ne ka hana mai haƙƙi haƙƙi, ko mai haƙƙi ko abinda ba shi, wato ka aje haƙƙi ba a makalinsa ba. To shi ko Allah dukkan wani abu na halitta haƙƙinsa ne, saboda haka ba za a tambaye shi kan abinda ya yi da halittarsa ba, tunda mallakarsa ne. Kana da kuɗinka, in ka so ka gina gida, in ka so ka sai mota, in ka so ka yi abin da ka so ka yi da shi, ba wanda zai ce maka me yasa ka yi. To walillahi al-masalul a'la, misali maɗaukaki ya tabbata ga Allah. Saboda haka Allah ba zai yi a hankalce a sifanta shi da zalunci ba. To ballantana kuma ma Allah maɗaukakin sarki ya rubuta ma kansa cewa ya haramta ma kansa zalunci, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Dharr, hadith al-Qudsi, da annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, ni na haramta ma kaina zalunci kuma na sanya shi haramtacce a gare ku, na ka kada ku zalunci juna. To Allah ba kasance mai zaluntarsu ba. Kuma sannan dukkan abin da aka ce sakamako ne na abin da mutum ya yi, to ba za a sifanta shi da zalunci ba. Wato kai ne ka kulla, kai ne kai makanka, an ce maka in kai kaza ga abin da zai same ka. Mutum ne ya ce ma ɗalibai, malami ne mai zuwa ya koya ma ɗalibai, ya ce duk wanda a cikin rijista bai zo aji ba har wato period kashi ɗaya cikin uku na period ɗin semester ko na term bai zo aji ba, ba zai shiga jarabawa. Aka samu mutum ya zo da wannan, bai shiga jarabawa ba, ya zo ya hana shi. Amma sai ka ji ɗalibi ya zo ya ce ai wannan malamin kana ganin sa wai limami ne, mugu ne. To ina mugunta a nan? Sakamako ne an gaya maka cewa idan baka zo aji ba ana da period 30, in kai period 10 baka zo aji ba za ka shiga jarabawa ba. Ka zo ya hana ka shiga jarabawa, sai ka ce ya cuce ka? Duk abin da yake sakamako ne akan abin da mutum ya yi ba zai zamanto cuta ba. Amma in ya yafe maka fa, wannan falala ce, baka cancanta ba, amma sai ya yafe maka, wannan falala ce. To wanda bai maka falala ba zaka zarge shi? Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil, masu ihsani babu tafarkin zargi akan su. Wanda ihsani zai yi sai ya ƙi yi, zaka zarge shi akan ya ƙi ihsani? Ba zaka zarge shi ba. To Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance mai zaluntarsu ba, sai dai su suka zalunci kawukansu. Saboda su suka sabbaba ma kansu shiga cikin azaba, su suka ja kansu zuwa ga uquba, domin ran mutum ita tafi komai cancantar mutum ya zamanto ya tausaya mata. Mutum ka fi komai, kai ya kamata ka tausaya ma kanka, kuma kai ya kamata ka yi tunanin hanyoyin da za ka kawo ma kanka alheri.
akwai wanda ya cancanci ka ji tausayin sa fiye da kanka, to baka ji tausayin kanka ba, baka ji tausayin kanka ba, haka kyale kanka, ka kyale shaydan da san ranka ya ja ka cikin halaka da azaba, to wannan ba kai ka cuci kanka ba, dan kai ya kamata a ce ka hana kanka, ka ji tausayin kanka, ka kai kanka dukkan hanyoyin da ka san zaka kai ta ga alheri, amma idan baka yi wannan ba, to ba wanda ya cuce ka, kai ka cuci kanka. To kun ga abinda Alkur'ani, wannan yana daga cikin abinda Alkur'ani yake tananatawa a wurare da yawa, walakin kanu anfusahum yadhlimu, sai dai sun kasance kawukansu suke zalunta. Sannan Allah ta'ala ya ce alladheena taqadu min dunihi zaa'i awliya akhirun ta'amutun taqadat baita wa inna awwala al-muminin baitul 'amrun tahur law kaanu ya'lamun إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ تِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. Allah ta'ala ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalun waɗanda suka riki wato majibinta iyayen giji ba Allah ba, wanda suke kaunar wato sune gumaka da suke kaunar amfanunsu, kama masalil ankabut, kaman misalin giza-giza ne. Ittakhadhat baita, giza-gizo ya riki gida, wato ya saka ma kansa gida. Wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut, to mafi raunin gidaje wallahi shine gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamun, da a ce suna sani, wato da a ce suna sani, da za su gane cewa wannan shine misalin shi. Wato wani ya daga cikin amsal, misalai wanda da shi ne ake kusantar da abu wanda yake mai girma, ta hanyar kawo abu wanda yake mai sauƙin ganewa, sai ka fahimci abin da yake mai girma ɗin. To kuma Allah maɗaukakin sarki baya barin ya buga misali da ko menene daga cikin halittarsa, domin duk abin da kake gani cikin halittar Allah, abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya sa a cikinsa na hikimomi, da abubuwan da ke cikinsa na ƙudurar Allah da hikimar Allah a ciki, wato ba wanda ya sani sai Allah. Kuma yanzu ga shi nan ilimi guda abin da yake nuna kenan, yanzu zaka samu wani cigaba ki ɗaya karatunsa ya zama profesa akan gizo-gizo, profesa ne akan gizo-gizo, ya karanta biology, ya karanta zoology, abinda ake karanta dabbobi a ciki yake bantu da arthropods, shine wato nau'in waɗanda suke duk gida ɗaya na su giza-giza, su tautau da sauransu, da su kunama, duk ana haɗa su tare ne a wajen ilimin biology. Ya karanta wannan, sannan kuma ya zo yake banta a cikin gizo-gizo. Saboda haka kamar kafirai da suke ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya ambaci wannan, suka ce ai Allah ya fi ƙarfin ya kawo misali da gizo-gizo da sauro. Allah ya musu raddi, ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, komai ƙanƙantan abu a cikin halittar Allah ba ƙarami bane ko ba wulaƙantacce bane, kuma Allah zai iya buga misali da shi. Domin Allah da ya buga misali da shi, shi ya san asrar ilmai da ya sanya a cikin wannan halittar. Ba wani abu da cikin halittar Allah wanda yake wato zaka ce wannan menene shi, menene shi a wajenka, saboda kai jahili ne, baka sani ba. Amma da ko da a cikin mutane zaka samu wanda ya sani, a lokacin nan sai ka san cewa hakika kai jahili ne. To balantana kuma Allah da ya halicce shi. Wannan misalin da Allah maɗaukakin sarki ya buga shine su wato mushrikai su ne kamar gizo-gizo. Gumaka da suke bauta ma, da tsarin bautar gumakan shine gidan gizo-gizo. Sun yi ƙoƙari wajen fitar da tsare-tsare na bauta ga gumaka,
saboda suna ganin gumakan nan sune za su biya musu bukatunsu. Akwai abin da ake yi yayin da mutum zai nemi haihuwa, a ce ga abin da za ka je kai magunki. Akwai abin da ake yi yayin da mutum zai nemi, yayin da za a nemi ruwan sama. Akwai abin da ake yi yayin da za a nemi girbi. Akwai abin da ake yi idan za a tafi yaƙi. Ka'idodi dai na bautar gumaka wanda za ka gansu da sai a rubuta littafi a kansu. Kamar yadda gizo-gizo idan ya tashi saƙa, haka za ka ga yana yin saƙa wanda zai saƙa abin da idan abu ya taho, na farko dai ya tare shi, na biyu ya tsayar da shi, ya tsayar da shi, sannan na uku ya kama shi, ya hana shi kukuta, ya hana shi guduwa. Ya tare shi, ya tsayar da shi daga gudunsa, kuma ya hana shi kukuta. Abin da yake yi kenan. Sannan sai ya san yanda zai yi, idan abinci ne ya kona shi da yawunsa da yake fitowa, ya kona shi har ya zo kuma ya samu ya rinka tsotsa yana haɗiyewa. Abubuwa guda ukun nan abin da gidan gizo-gizo yake kenan. Amma wannan gidan nasa da yake gani, kusan kamar yadda masu karatun abin suka ce, kusan rabin waɗanda suke faɗawa kubuta suke yi, kuma daga iska ta zo sai ta rusa gidan gabaki ɗaya, sai a koma ya sake yi wani daga farko. To haka gumaka suke da masu bautar gumaka. Sun yi tsari da tsare-tsare da tanade-tanade, suna tsammanin ta haka za su samu biyan bukata. Amma babu abin da ya kai shi rauni irin wannan, babu abin da ya kai wato wannan tsare-tsaren gunkin, bautar gunkin rauni, wato rauninsa kamar raunin a gidan gizo-gizo ne. Ba abin da ya kai shi rauni kamar wannan. Domin abin da suke tsammanin, suna tsammanin waɗanda suka riƙa ba Allah ba su ne majibinta, su za su biya musu bukatunsu, alhali kuma su suka fi komai rauni akan su yi musu wannan abu. Wato ba su da ikon yi musu wannan abin da suke tsammanin sun yi. Duk da sun fitar da shari'a irin ta shirka, kun san masu camfi, wanda yanzu ko irin wanda suka karanta ilimin bori za su kankaya maka irin ka'idodin addinin bori da ake bi da sauransu, duk domin a samu biyan bukata. Sai ka ji su wato tafsiri mai tsawo kamar littafi za a rubuta maka. To amma duk akan me, babu abin da suke tsinanawa, domin ba su da iko akan komai. To Allah ya ce law kanu ya'lamu, ina ma da sun sani, ina ma da sun san cewa wannan shine misalin da aka buga musu. Ba wai ana nufin ina ma da sun san cewa gidan gizo-gizo mai rauni ne ba, domin wannan abu ne wanda yake sananne ne ga kowa. A'a, law kanu ya'lamu, ina ma da sun sani, da sun san cewa wannan shine misalinsu, da sun san cewar wato mai yin shirka kamar gizo-gizo yake, kuma gumakan da ya ɗauka yana yin, ya ɗauka gumakan da yake bauta ma da tsare-tsaren bautar da yake yi kamar gidan gizo-gizo ne, to da wannan zai sanya shi ya gane kan cewa shi hakika ya taɗa. Domin babu abu, domin wanda duk aka kamanta shi da gizo-gizo, to hakika an nuna wato cewa hankali da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, da ƙarfi da Allah maɗaukakin sarki ya bashi bai yi aiki da shi ba. To sannan Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay, wallahi Allah yana sani cewa ba sa kiran wani wanda ba shi ba da wani, ba sa kiran wanda suke kira ba shi ba komai bane. Wato ba sa kiran komai daga wanda suke kira ba shi ba, wato wanda suke kira ba Allah ba, ba komai bane, babu shi, adam ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan bokaye yace laisu bishai, su ba komai bane. Sai suka ce ya rasulullah, wata ran fa za su faɗi abu, kuma sai kaga abin ya faru. Sai su ce ai wannan gaskiya ce guda ɗaya da aljani yake ji daga sama, sai ya sauko da ita ya haɗa musu da wato ƙarya guda ɗari, sai su cusa wannan a cikin kunnuwan bokayen, sai su kuma bokayen zo suna faɗa. Daga irin wannan gaskiyar da suka samu shi ne sinadarin da suke amfani da shi domin wasa da hankalin mutane. Sai a samu, sai a gaya maka wani abu wanda yake na gaskiya ne, wanda suka samo saninsa daga wajen ƙarinin nasu, daga wajen ri'iyin nasu na aljan, to sai su ɗauka wannan shi ne abin da zai janyo musu wato shi ne abin da zai janyo musu mabiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace laisu bishai, su ba komai bane. To haka nan ma Allah yace waɗanda suke bauta ma ba Allah ba, ba komai bane, wato babu su. Duk sunaye kamar yadda Allah ta'ala yace in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, sunaye ne kawai da kuka kirkire su da ku da iyayenku, amma babu wani hakika a gare su, babu su.
an sanya musu sunaye ne kan amma babu wani hakika a gare su su ba wani mutum bane ba su ba wata halitta bace ta Allah su ba wani jinsi ne na mala'iku ko ma aljannu ba karshe sunaye ne kawai suka sanya to sannan Allah ta'ala yace wa huwal azizul hakim shi ko Allah shine mabuwayi kuma shine gwani mabuwayi yanda wato gumakan basu isa ba su taba waliyansa masu bauta masa ballantana a ce su kai ya zuwa gare shi kamar yanda Allah madaukakin sarki yake cewa idan labtagaw ila dil arshi qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idan labtagaw ila dil arshi sabila da akwai gumaka akwai iyayen giji tare da Allah kamar yanda suke fada da sun samu hanya da za su kai ya zuwa ga ma'abucin al arshi a ce yau sun kai ya zuwa ga Allah to shi yasa sai Allah yace anan shi Allah shine al-aziz buwayeye da ba isa a taba waliyansa ba shi yasa annabi hud yace ma mutanansa yace ma mutanansa inni ushidullaha washhadu anni bari'un mimma tushriku min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun ni na barranta daga Allah daga ina shaidar da ku kuma kuma ina shaida ma Allah kuma kuma ku shaida cewa na barranta daga abin da kuke bauta ma ba Allah ba dan haka ku hadu ga baki ɗayan ku kuyi min kaidi ku hadu ga baki ɗayan ku kuyi min kaidi yau da kamar a ce gumaka za su yi wani abu yanda sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam ya dame su da hubal yayi wani abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam bi ƴaƴansa a maka aka haife su banda Ibrahim inda gumakan suna wani abu a kama ƴaƴansa da shan inna mana a sa shan inna ya kama su kun san ɗaya daga cikin abin da suke barazana da shi kenan to shi to Allah shine al-aziz ba a isa a taba waliyansa ba ballantana a kai ya zuwa gare shi kuma shine al-hakim wanda yake gwani baya wani abu sai da hikima saboda haka hatta ma kyale su da suka yi akan abin da suka yi wannan yana daga cikin hikima sannan Allah yace wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa al-alim wadancan misalai ne da muke buga su zuwa ga mutane wato dan mu kusantar da ma'anoni madaukaka ya zuwa ga fahimta dan a mai da shi mai sauki yanda mutane za su fahimta yanzu ka tsaya ka dubi gizo-gizo ka dubi sakar da yake yi in ka kwatanta shi da mushrikai da kuma ita kanta shi kansa addinin shirka sai ka gane watsewar addinin shirka sai ka gane watsewar mushrikai to shine haka Allah yake buga waɗannan misalai ga mutane amma Allah ya ce wa ma yaqiluha illa al-alim babu mai hankaltar su ya fahimce su sai masana sai malamai gwargwadon iliminka gwargwadon fahimtarka ga misalan da ake bugawa in kuma aka buga misali baka gane ba to ya nuna kan cewa har yanzu da sauranka a ilimi har yanzu da sauranka a ilimi baka wato baka taka matakin sani ba amma in ka taka matakin sani to irin misalan da Allah yake bugawa a cikin alkur'ani zaka gane su Allah ya yarda da Allah ya ƙara yarda ga Amr ibn al-As yace na hankalci na fahimci misalai 90 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rinka bugawa ɗaya bayan ɗaya har guda 90 to wannan ya nuna sanin Amr ibn al-As kenan dama ana cewa a cikin larabawa waɗanda suke masu kaifin hankali da basira daga cikin su akwai Amr ibn al-As da Al-Mughira ibn Shu'ba da Abu Sufyan ibn Harb to wannan misalai kenan da Allah yake bugawa a cikin Al-Qur'ani ga sunan da yawa tili a ciki in mutum ya ga misali na Al-Qur'ani bai gama fahimtarsa ba to wannan ya nuna masa akan cewar yana da saura akan sani kuma baya tunani amma idan mutum zai tsaya ya tunani ya bincike ya lura to zai gano ilimi mai yawa a cikin misalan da Allah yake bugawa a cikin Al-Qur'ani wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا وفرج همومنا واختم بالصالحات أعمالنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.